zamfarawa suna ta bidar akai agaji. Shugaban kasa ga gwamna ministan tsaro, ku bincika ku nemo makisan jihar Zamfara. Zamfarawa suna ta bidar akai agaji. Shugaban kasa ga gwamna ministan tsaro, ku bincika ku nemo makisan jihar Zamfara. Hasbunallahu wa ni'mal wakil ya rahimi, rabbana kassare mu da sharrin azzalimi, kassare kasata da dukan jinin musulmai, har da su kirista na kasar mu Najeriya. Zamfarawa suna ta bidar akai agaji. Shugaban kasa ga gwamna ministan tsaro, ku bincika ku nemo makisan jihar Zamfara. Sallama nake yi 'yan kasar mu Najeriya, zani Zamfara domin na yi ta'aziyya. Dan uwa sai mu dau haƙuri ga baki daya, rabbana ya ji kansa aljanna baki daya. Zamfarawa suna ta bidar akai agaji. Shugaban kasa ga gwamna ministan tsaro, ku bincika ku nemo makisan jihar Zamfara. Zamfarawa ina daɗa baku dai haƙuri, ku bi doka da oda a cikin lamari. Bincike za a yo bincike akan tsari, don mu gane waye maƙiyan mu 'ya'yan tsiya. Zamfarawa suna ta bidar akai agaji. Shugaban kasa ga gwamna ministan tsaro, ku bincika ku nemo makisan jihar Zamfara. Dan mutane kamar ba wannan abu ne ba, a kashe matasa, a kashe uwa har uba, a kashe kananan yara abin bai yi ba. Maganar tsaro kan babu shi a Najeriya. Zamfarawa suna ta bidar akai agaji. Shugaban kasa ga gwamna ministan tsaro, ku bincika ku nemo makisan jihar Zamfara. Sun kashe mutane da yawa abin tausayi, gwamnatin jiha na ta fadar yaya za ta yi. Allah wadaran kai makisan na sake yi, za mu canja tsari jama'a mu so gaskiya. Zamfarawa suna ta bidar akai agaji. Shugaban kasa ga gwamna ministan tsaro, ku bincika ku nemo makisan jihar Zamfara. Zamfarawa suna ta bidar akai agaji. Shugaban kasa ga gwamna ministan tsaro, ku bincika ku nemo makisan jihar Zamfara. Wallahi makisan nan rahama ba sa ganta ba, matukar ba su tuba ba ni ba zan so su ba. Addu'a muke yi a gare ku 'ya'yan uba, ku ji tsoron ilahu ku tuba baki daya. Zamfarawa suna ta bidar akai agaji. Shugaban kasa ga gwamna ministan tsaro, ku bincika ku nemo makisan jihar Zamfara. Gwamnatin jiha ya maganar batun wai tsaro, shin ina ministan da kasa a gefen tsaro? Ko ana so gaba ɗaya mai ta yawon tsaro, 'yan kasa ta ku tashi mu zo mu zazzagaya. Zamfarawa suna ta bidar akai agaji. Shugaban kasa ga gwamna ministan tsaro, ku bincika ku nemo makisan jihar Zamfara. Yau arewan mu ta zama babu kyawun gani, kashe-kashe da sata babu mai magani. Garkuwa ake yi da mutum mai yona bane, tallakawa suna wahala a Najeriya. Zamfarawa suna ta bidar akai agaji. Shugaban kasa ga gwamna ministan tsaro, ku bincika ku nemo makisan jihar Zamfara. Shin ina da tijan nan na cikin arewa, masu kishi da zara ido akan arewa? Yau arewan mu har wasu ne suke garkuwa, tallakawa ana ta kisa kamar saniya. Zamfarawa suna ta bidar akai agaji. Shugaban kasa ga gwamna ministan tsaro, ku bincika ku nemo makisan jihar Zamfara. Kalubale ne akan jama'an Najeriya.
duniya. Shugabanni ku sake shiri akan makiya, kar ku kyale su ta kashe muku mabiya. Ku canja tsari ku ceci kasar mu Najeriya. Zamfarawa suna ta bidar a kai agaji, shugaban ƙasa ga gwamna ministan tsaro, bincika ku nemo makisan jihar Zamfara. Zamfarawa akan kunna da nazari, to ku sake shiri kar ku yi hanzari. A rayuwa ku za ku yi nasara ku sa haƙuri, babba Allah ku sake shiri a Najeriya. Zamfarawa suna ta bidar a kai agaji, shugaban ƙasa ga gwamna ministan tsaro, bincika ku nemo makisan jihar Zamfara. Shala ne yake waka ɗan Najeriya, garkuwar mawakan Jos ne ga mai tambaya. Dukkan wakar da zan yi kan gaskiya, Bokko Tari MDAP shi yake kiɗa toliya. Zamfarawa suna ta bidar a kai agaji, Shugaban ƙasa ga gwamna ministan tsaro, bincika ku nemo makisan jihar Zamfara. Zamfarawa suna ta bidar a kai agaji. Shugaban ƙasa ga gwamna ministan tsaro, bincika ku nemo makisan jihar Zamfara. Zamfarawa suna ta bidar a kai agaji. Shugaban